annabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam tun duniya ta shaida annabi muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam lokacin da allah madaukakin sarki ya bashi maqamin nubuwa ya tabbatarwa duniya cewa zai gyara alaka mutane ne da allah madaukakin sarki dukkan karantarwar da annabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama yayi ya zo ne ya nuna mana nan duniya gida ne da zaka shiga zaka huta amma kana da wajen da zaka wuce ba zaka dade ba a cikin wannan daki ko a cikin wannan gidan ba zaka dawama ba akwai lokaci kayyadadde abinda zai baka tsoro wannan lokacin da yake kayyadadde baka sani ba ba maki yazo maka yau gobe jibi kana cikin zakai abu kaza gobe jibi haka Allah madaukakin sarki sai ya kawo hadibul lazzat haka wannan daki ko kuma duniya Allah madaukakin sarki ya siffanta duniyan da harshen annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam harshen da bai kariya duk abin da ya fada wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wataala idan aka tsaya tsayuwa mai kyau aka dibi hadisan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana daga cikin hadisan da annabi yake karantar da